Wayata nake nema. Wayata? A nan wajen aka ɗauke min ita. To mu gwada kira mana. Duk wanda ya ɗauki wayan nan yanzu ya kashe ta. Shine ne ba za a rasa ba a nan. A fito min da wayata in ba haka ba zan yi tijara a gidan nan. Ai ba zai san ba sai ka ce wasan kwaikwayo duk wanda ya san ya ɗauki wayan nan fa ya san kansa ya fito da ita. Ba ni wayata. Ba ni wayata. Ki bani wayata ina magana kin mun banza? Wani irin rashin hankali ne? Irin wanda na koya ne a gidanku. Barauniya kawai kin sace min waya ina miki magana kin mun banza. Idan na ware jikan tsaba na a gidan nan, na rantse da Allah ubanki ko alkali ne bai sai karbe ki ba. Ai wallahi in kin gana kyale ki a gidan nan to kin fito min da wayata. Haba Bahijja me yasa kike haka? Ban kasa da ke ba balle ki azarbabin iba. Ya zama dole na faɗa miki gaskiya. Ya zaki zo cikin bainan nasi kice ta dauke miki waya. Rabu da ita, ki yi duk abin da zaki yi na ɗauka. Kin ji? Haka kika ce? Ai kwa dole ki fito min da wayata a gidan nan in ba haka ba zan miki rashin. Amma dai gaskiya Bahijja ba kya kyautawa. Ke me yasa kike haka ne? Duk inda muka je sai kin nuna halinki sai ka ce wata shedaniya. Ni ce shedaniya? To bari a fito min da wayata zaki ga shedanci ganin idanki. Saboda rainin wayo ki rasa wayarwa zaki dauka a wajen nan saitawa? Ga ma shi nan wayan kaman shi yake ringin ya shiga. Wannan ba shine wayan da ake nema din ba ake ta ihu akai? Shine. To uwar bala'i sai ki zo ki anshi wayar take gashi nan kin zo kina tada mana jijiyoyin wuya. Idan da kin san irin karatun da nake da shi akan halayyar dan adam, wallahi idan an ce ki min haka ma ba za ki yi min ba. Duk wani rawan kanki da kike yi, duk ina kallon ki. To ina so ki bude kunnenki da kyau. Da takarin da kika yi, da bangajenin da kika yi, duk akan idona kika wulla wayanki cikin jakana saboda ki mun kazafi ki mun kage. Haba ka bari da Allah. Ai gaba ɗaya duk wani plan da muka shirya ya rushe. Haba ka bari kaji? A yanzu haka ma ina kofar gidan. Na ma kasa ma tafiya ma. Wallahi ina nan ina ta tunanin abin na gaba da ya kamata. Gashi umma na miki magana. Hello umma. Shikenan umma ba matsala insha Allah zan yi hakuri kafin a watse daga bikin nan. To shikenan gashi. Wani abin ke shiryawa ko? No, wai umman Umar ce ta kira ni take ƙara ban hakuri wai kar na tada fitina. Bata san ba a neman kuka ga mai kurmin ido ba. Ba wallahi ido na idan ta sai na tozarta ta. Na rasa bangaren wa ta zo bikin nan. Bana tunanin kawo Umar ce. Ni fa da farko nayi tunanin a dangin ta rake. Sai kuma naga ba haka ba. Kin ga su ma bangaren Dr. Nawas ba bana tunanin sun santa. Wannan ni ba abin da ya sha min kai bane ni dai nayi alwashi. Na san ki fa. Haba Saudat Mari fa. Ai shi yasa bana so ki bar shi ya tafi a banza. Ki didin da zaki ki to mana Bahijja.